ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Kada ku manta, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryen mu kai tsaye. Mun gode. Jama'a assalamu alaikum. Ga wani ɗalibi mai suna Mustapha Alhaji wanda ke Jami'ar Ahmadu Bello University Zaria, a ɗan jam'iyyar mu ta PDP, wanda muka yi tattaunawa da shi a game da zaɓe da ya gudana da kuma ya ƙasar tamu take ciki. Assalamu alaikum Malam Mustapha. Alaikum salam. Barka da warhaka. Barka dai. Malam Mustapha, me za ka ci game da wannan ƙasa tamu da kuma zaɓen da ya gudana a jihohi? To haka ne, a takaice dai ita ƙasa wata abu ce da ta shafi kowa. Da farko zan yi magana akan zaɓe, tun daga kan na shugaban ƙasa har na gwamnoni da 'yan majalisar wakilai da na jihohi da ya gudana. A takaice dai muna godiya ga Allah, kuma muna ƙara godiya da ya ba da ikon yin zaɓe lafiya lau ba tare da hayaniya ko tashin hankali a kowane ɓangarorin ƙasar nan ba. Saƙona da nake so na isar akan zaɓe da aka yi, zashiri an yi zaɓe, mun gamsu da zaɓuɓɓukan wasu ɓangarori na ƙasar nan, wasu ɓangarorin kuma muna da wasu wasi da kokonto a ciki. Manufata kuwa anan shine, idan kai la'akari da yadda zaɓuɓɓukan suka gudana, let's say kamar Kano, Bauchi, Sokoto, Filato da sauran jihohin da jam'iyya ta PDP ta karide. Idan ka kula, an zo an yi karfa-karfa wanda a tunaninmu karfa-karfan nan kama yana ƙara lalata tsari ne na demokuraɗiyya a ƙasar nan. Kuma mutanen da za su fito su ce wani abu sun kasa. Sai abu na biyu kuma shine, musamman idan kai latse kamar Kanon da na fara maka magana akai. In kai magana, gwamnan nan na Kano wani gwamna ne da ya zo da rudu, wanda shi gaba ɗaya ma ba shi akan tsari na demokuraɗiyya. Yana kan tsari ne na me zai samu, kuma me zai samu ya kuma zai cutar da Kano. A takaice kenan, saboda duk mutumin da yake ikirarin cewa zai iya baka dama ta tsawon shekaru 4 ko 8, to idan ya 4 kaga ya rabi. A 4 nan kuma da ya tun daga mataki na jiha har zuwa lokacin gamin, babu wani aiki da zaka ce shi gwamnan nan shi da ya kawo shi. Amma bisa son kai na ɗan adam da rashin kishin ci gaban ƙasa, yau an zo an ɗauki gwamnatin nan an bashi. Kowa ya sani da cewar Abba shine wanda Allah ya ba jihar Kano, kuma shine wanda ya cancanta ya zamo gwamna a Kano, ba don wai ya fito daga jam'iyya ta na PDP ba, a'a, dan gidan da ya taso. Ma'ana shine, in muka yi la'akari da mai gidansa sanata kuma tsohon gwamna na jihar Kano Malam Rabi Musa Kwankwaso, yadda ya ba da gudunmuwarsa a jihar Kano da sauransu. Idan muka duba bangare na ilimi, wanda shine yau kowa yake kirarin cewar yayi ilimi, ko yaronsa yi, ko da shi bai samu damar yi ba. To zamanin tsohon gwamna ne za ka sami yaro gidansu baban shi ba shi da abin da zai ci, amma yau Allah ya ba da iko an ɗauke shi an kai shi gurin da wani ɗan gwamna ko ɗan shugaban ƙasa ma yake iya karatu a ƙasar nan. Malam Musa, a jikarkaci na tare numfashinka. Kamar yadda ka yi maganar Malam Rabi Musa Kwankwaso, to ka san yanzu mafi yawancin mutane suna ɗauka a matsayin shi dole yana nuna shi sai ya zama jagora. Haka ne. To shi kuma me zaka ce game da wannan lamari, wanda zaka samu duk wani abu in ya je guri shi yana kamar nuna cewa yana so ya babakere, ya kasance duk wani control yana gurin shi. To ai wannan wani yanayi ne na ƙasar mu, ƙasar dama abin da ta gada ke. Idan
kai maganar cewar yana son ya zama jagora, ai sanata Rabi Musa Kwankwaso ko baya tsari na gwamnati, ma'ana ko bayi da wata kujera a ƙasar nan, ya zama shugaba. Saboda tun daga Kano in ka bi akwatu mazaɓa lokacin gama har mataki na kowace jiha, kuma in ka je daga jihohinmu na arewa zuwa gabas maso yamma ko kudu maso gabas, in ka je ba gurin da Rabi Musa Kwankwaso ba shi da wakilai 'yan ƙungiyarsa ko masu biyayya da shi da masa fata alkhairi 'yan kwankwasiya. To kuma hazaƙarsa ya sa cewar duk gurin da ya je yakan son ya yi yunkuri da cewar yana da ƙarfi a gurin, domin sai kana da ƙarfi a yau zaka iya wa waninka wani abu. Wannan shine dalili a takaice. Shi kuma game da gwamna mai ci za mu ce, ko kuma wanda ya kada shi Abba gida kana ganin cewa bai ci wannan zaben ba ne, ko me tunaninka game da al'amarin? An murda wasu ƙuri'u ne, ko kawai ma ba a yi zaben ba gaba ɗaya? To ai idan ka ce bai ci zaɓe ba, kana nufin abin da aka yi ba a idan duniya aka yi shi ba. Maganar cin zaben Abba a Kano wani abu ne da 'yan jaridu, lauyoyi, police da duk wani jami'in tsaro da wani mutum da yake saurara ko kuma yake iya karanta jaridu ya gani ya kuma ga abin da aka yi. Abba ya samu rinjaye a Kano 100%, wanda rinjayen nan da ya samu idan da jam'iyya ce ta APC, ma'ana opposition nashi shi gwamna da ya lashe zaɓe kenan, idan da shi ne ya samu dama, ba yadda za a ce a sauya zaɓe, domin shi wannan sauya zaɓen ma ba ya cikin kundin tsarin mulki, ma'ana ba ya cikin tsarin ƙasa. Su ne suka ƙirƙire shi don cimma nasu burin, kuma sun kai ga manufarsu. Amma kuma baka sani ba a jiha ɗaya ba ne ya gudana hakan, ma'ana in dai har ya kasance ƙuri'un da aka kashe a tsakani ya haura tsakanin da ke su 'yan takara guda biyu, ma'ana kamar in tsakaninsu ƙuri'un ba yawa, wanda kuma ƙuri'un da aka kashe ya ninka wannan tsakanin nasu, to ka'ida ne na shi INEC, ma'ana to a sake wannan zaben. Haka ne, akan yi zaɓe ne cewar idan an samu rikici, kuma a zaɓenmu na jihar Kano da aka yi, ai ba ni rikici da aka yi zaɓe. Wannan kuma damuwar ta shafi jihohi ne guda 6 kamar yadda kowa ya sani. In maganar kuma rikici ne ya faru a Kano na cewar deputy gwamna ya yaga certificate, to kaga shine mutumin da ya kamata a hukunta. Bayan kuma an tattara duk malaman zaɓe da duk wani mutum da yake da iko daga hukuma INEC sun tabbatar da cewar an kawo sakamakon zaben nan, sun ƙara rubutu, domin ai da abin da ake rubutu ne. Shi zaben nan ba jini ne da shi ba, rubutu ne. Sun zo an yi rubutu su da wakilansu, mu ma mutanen jami'ar PDP da wakilanmu, amma a ƙarshe sai ga shi da cewar an zo magana a sauya zaɓe a wasu ɓangarori na jihar, ko bayan an zo an sauya guraren da ake tunanin za a samu ƙuri'un nan ba su samu ba. Ma'ana shine cewar sun zo sun tara 'yan ta'arda, sun kori mutane wasu guraren ma har wasu rauni, na farko kenan. Sannan abu na biyu, akwai guraren da muka tabbatar da cewar ko akwatunan ma ba a kawo ba. Ni dinnan ina da aboki da Karogo Local Government wanda ya tabbatar min da duk zaben da aka yi a Rogo Local Government wallahi dangwala akai, ba kuma wani dan jam'iyyar PDP da aka bari ya je gurin nan. To kaga magun kenan. To Malam Mustapha Alhaji, karka ce na tare numfashinka. Yanzu ina so in ma tambaya guda daya. Ka san yanzu muryar kafa a duniya take, kuma mutane suna saurara a midiya ne wannan. Wannan gaskiya. Dan wannan ka san daga Najeriya har ƙasar waje. So yanzu kana tunanin wannan sakin bakin da kake yi, kai yanzu mai wannan gwamnatin tama, ko a da ne tama, ko kudi a baka? Ka san mutane su yi cewa ka zan so a ce kaman takaitaccen bayani, ko da a ce dai na dan abu da sauransu haka. To ai yadda in dai kai magana kai kana PDP ne, ko da kana gidan Fulani ne, mutane sukan ɗauka kuɗi kake samu, saboda ita jam'iyyar PDP abinda ta gada arziki, kuma mun gode ma Allah da ake mana kallon arziki ba na tsiya ba, mu ba matsiyata ba ne. To saboda haka in na zo na gaya maka ko na gaya ma duniya cewar an bani wani abu,
wannan mutane ko ban faɗa ba 'yan ada za su fito su ce wani abu aka ba na fito ina faɗa, amma abu ne da nake faɗa da evidence. Ko kuma za a neme ni zan ba da dalilai na da shaidojina da nake da su akan zaɓe, saboda abu ne da aka yi a media, muna da record, muna da rubutu, muna da wakilai waɗanda suka je, mutane na jam'iyyar APC masu ƙarfi kuma sun zo sun ba mu sirrin zaben da yadda ya gudana. To a garke dai wani fata za ka ma mutanen da ke wannan ƙasa da ita jihar Kano game da wani al'amari da ya faru? Kafin ce komai wa mutane, ina son mutane su ci gaba da kwantar da hankali, kuma suna zaben mutanen da ya kamata a ce su ne za su jagorance su, ba mutanen da za su fito su yi musu ƙarya da addini ko su ne masu gaskiya ba kuma ƙarshe su fito su ne mutanen da suka fi zalunta su. Ma'ana yau ba zaluncin da ya wuce a ce an kore ka kana aiki, ko kana samun naira 100 a aikin an dawo naira 50 kake samu, ba abin da ya fi wannan cuta. Na biyu kuma sai ina kira ga malamai da fastoci da suke faɗin ƙasar nan gaba ɗaya da su ji tsoron Allah, su ika fitowa suna gaya shugabanni gaskiya, su sani wancan abin da suke samu a hannun shugabanni, ko su je su yi zaɓe ko kar su yi zaɓe zai samu waɗannan kuɗi, sannan ko su fito su kafurta. In ka ɗauka ma dai kamar wasu malamai namu da suke arewacin ƙasa, kai tsaye suke fitowa su iya kafurta mutane, wanda kowa ya sani cewa duk mutumin da ya fito ya kafurta wani, matukar kai ba kafirin ba shine kafiri. Amma saboda kwaɗayi da son abin duniya da suke yau suna fitowa media suna zagin mutane, suna ƙirƙirar wasu ƙaryayyaki da ababen da bai kamata ba suna faɗa, da muna ganin ba halacci ba ne, kuma hakan yana iya ƙara kawo rashin fahimta a tsakanin ƙabilu masu bambancin addini ko yare na ƙasa ko kuma ɓangarori. Wannan ba gaskiya ba ne. To saboda haka ina kira ga fastoci da malamanmu na addinin musulunci da su kula, su ji tsoron Allah. Wannan abu da suke ba gaskiya ba ne, kuma mun fahimta da cewar bayan mun sani cewar duk abin da suke sa su ake kuɗi ake ɗauka a basu, su fito duniya suna maganar banza akan wasu mutane. Saboda haka su ji tsoron Allah, ba za mu kama suna ba. To mun gode da wannan bayani naka Mustapha Alhaji da ke ɗalibi a Jami'ar Ahmadu Bello Zaria. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Kada ku manta, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryen mu kai tsaye. Mun gode.